wai me sama a wannan abun ba zai fita bane. Yau dai ga mu a location din film din ba san sunan shi bane? Zaki. An gama lafiya. Yau dai ga mu a location din shirin film din Zaki. In Allah za mu sake shi. Na cire shi. In Allah yadda. Masu kallo kun gama lafiya. Ya kun sha masu kallon. Sha toka. Masu yan kallo. Ni ba za ka nuna bane ban san wani. Sai baba. A wani sai baba. Baba yaron shi yana digiri. Ina digiri a birni. Kun ga abin da yazo yana yi ko jama'a. Kun ga iskantin da yazo yana yi. Ina digiri a birni. Hakuri zai sa ni yin asara. Na a sai mana ragon nan. Ka mun sama jarin mu. A za mu zo kai mai ziyara.